ta biyun ta nan Imamu Hassan zan yi wa Hassanin Imamu Hassan ta farkon ta nan gasi da Ali na yi ta haka nan Imamu Hassan ta biyun kuma sai da Hassan nama ta ukun kuma sai da Hussein zani girmama assalam salam Imamu Hassan sayyidil anam Imamu Hassan sai da Hassan imam ka kira ni in ce na Imamu Hassan na zo na kai da kai na sun kuyar da kai roƙon da ne ga kai sai da Hassan karka kau da kai barka da lokaci mai ba da tabbaci uban na sha na ci kar ku bari na fita hayyaci saka hankali ji ka ga munzali dan sayyidi Ali da sayyida Zahara Adali barzo abun biya mai sara makiya a ja da kai wuya wanda yake musu ya tambaya kai jarumin mu ne mai taimakon mu ne Hassan namu ne Imam Hussein ma namu ne duk mai san kuwa sai ya so iya kuwa mai san karuwa ya so Hassanai ne na yi kuwa su shirafa'u ne jirgin tsiran mu ne bin su dole ne ja da mukamin su aibu ne komai nasu ne Allah gadan su ne mafi kakan su ne Imam Ali mahaifin su ne aya sayyidi aya murshidi aya mujaddadi sayyidina Hassan mujahidi namijin maza duka kawar gaza daidai ka ar'aza rijal kafirai ka girgiza ba za ya ja da kai sarkin talikai kowa ta da kai inda ake zuwa za ya kai kowa ya gurgusa ga mai rawanin isa su suka ba isa ta zamto ta isa wani su babu ne su akwai shi ne komai nasu ne daren da cantin gidansu ne mai maganin tabo dan na kuke rabo gaba da bi dabo wasali ne ya sa su kararrabo abin azimi ne tasirin ubansa ne fili da bayyane Imam Hassan dai rasuli ne mu mun gaskata dole ne kuma mu tallata in ko ka karyata zancen addinin ka ka fita annabi ya faɗa ya kira Al-Hassan da da tilas na jaddada alwallad sirr abi hada duk wanda zaka bi in ba su ba kai jiki su annabi ya ce abi in ka bar su kauka sha zazzabi in zan dakata waƙar zani alwata in waka ta fita ta ukunta tana nan zuwa ita ga amshin ta nan zan rayo shi haka nan da ribada ta nan wasa ayar gadan da nan shahidi ya Imam Husaini a gaishe da kai shahidi ya Imam Husaini a gaishe da kai shahidi ya Imam Husaini a gaishe da kai shahidi ya Imam Husaini a gaishe da kai